Sojojin Nijar sun fatattaki mayakan Boko Haram a Difa bayan wani hari da suka kai wa motocin fararen hula game da kwatar motar bus kamfanin Sonet a hanyar ta Difa a watan Yuni ne ranar Talata shekarar 2021 da misalin karfe 6 na yamma. Mayakan Boko Haram a cikin wani gwamman motoci suka yi wa sojojin Nijar kwanton bauna akan hanyar ta Difa. Sai dai harin nasu ya gamu da cikas ta hanyar bajintar da sojojin na Nijar suka nuna. Kafin kai harin, 'yan ta'addan sun tare gwamman motocin fararen hula da niyyayi musu fashi, sannan suka kashe rayukansu. Sai dai wannan cikas ya zo musu ne lokacin da sojojin Nijar suka kawo wa jama'a ɗauki kuma suka fatattake su. A yayin wannan hari an kashe mayakan Boko Haram guda 13, an kwato mota ƙirar Hilux guda 1 da bindiga ƙirar AK-47 guda 4 da dai sauransu. Kana kwamandan sashe na 4 na haɗin gwiwar ƙasashe daban-daban ya mika jaje ga iyalan waɗanda aka jikkata, sannan ya yi fatan nasara ga dakarun sojojin haɗin gwiwa daga ƙasar Nijar baki ɗaya. Sannan ya ƙara cewa yana amfani da wannan dama don taya jaruman sojojinsa murna wannan gagarumar nasara wadda ke nuni irin karfin halin da suke da shi. A ƙarshe ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu, sannan su ci gaba da goyon baya da yin addu'a ga jami'an tsaro da ke kan filin daga.